Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Ya makakin mutuwa da rayuwa kai ne ka iya. Taimaka mini Allah na wake auren soyayya. Kai salatin ka ga annabinmu mai kyan tarbiyya. Ahali da sahabbai a sasitan ba sa gajiya. Salihan bayan ka a sasitan sun yi biyayya. Sun rike annabi so na gaske tsantsar soyayya. Kan na karasa baitin da biro na nan za na tsaya. Zan yi roƙon Allah ilawa sarkin kulliya. Rabbi taimaki dando madubi na kowace hanya. Sa idan yayi waka a ji ta kuma jin soyayya. Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Yanzu ka ni gare ku mu tare Maryam zan rera. Baitika na gunku auren ku tintin an daura. To da farko Maryam sunan ki dai shi za na kira. Mukutar ya zama naki yau ibada zaki fara. Sai ki ce ya zama naki ka bayanin zan fara. In yana gun aiki kafin ya zo shi raki tara. Daga ya dawo zantukan ki ɗauke suki fara. Sai ki ce ango na daure ka zauna mi hira. Sanya muryar ka zuciya da wane kankara. Da na same ka mu tare godiya kai wata bara. Da yaban ango na mai kyan da har zan yi gadara. Wanda du ya taba shi ki ce da shi to karka kara. Wanke 'ya'yanki ya gansu festo sanya musu sutura. Dan ki burge shi tarbiyyar su ma lura ki gyara. Kome ya zaki in bai so bace ne na haƙura. In ya ce ba na son ka zaki ce to zan gyara. Yau ina so a yi min ka zaki ce har na fara. Kai fa sarki ne gare ni ko na ce maka mai nasara. Ya jima bai zo ba wayar ki ɗauke take tura. Lafiya ko na ji ka shiru haba yau ka makara. So nake ka iso gashi yanzu kewa na fara. Duka kayan ka wanke har da goge suna fara. Duk abin da na ma annabin mu ne na yi wa biyayya. Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Ki koyin ki da Fadima diyar manzon Allah. Baba da ummi na ina nufin Zahra Batula. Fadima ba ta barin Aliyu ko ɗaya ya kwalla. Ki ci ko alkawarin da kika ce mana kin kulla. Zaki share hawayen mu tare inda yayi kwalla. Sai ki ɗauke shi ku je ku Saudiya Makka ku shilla. Sai ku je ku Madina ziyara gun manzon Allah. In kun dawo ki ce mai sanin ka alhaji na Allah. Na yi mana haka ne dan ilahu gatan soyayya. Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. An goga ni gare ka da shawara ta a takaici. Yan nasiha na riko da shawara so ka ji zancen. A zaman aure haƙuri ake baiwa zuci. In ta ma laifi kanta an kara tintin mance. In ta ma alkhairi ko ba yawa to karka mance. In kuna shira zantikan kama lura ka dace. Babu magana biyu kai sarki ne ita ko fada ce. Sai ka ce mata ma jama'ar gari duna ji sun ce. Ala daidaita mu da ni da ke tsab mun dace. Har da waka aka yo dan tina barkon soyayya. Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Albishirin ki kora ba niki ji amshi nata. Ga mu tare na Maryam da aka yo kokin jita. Na ji ta burge ni dan Allah wane ne yayi ta. Kin san auta bangi sama dubi to shine yayi ta. Dan garin wasiri ne mai saurare sai ka fahimta. Tsangaya unguwa da anan nake dai a cikinta. In ka je bana nan lambar waya ta ka kira ta 08152 ma dan nata. Sai ka sa 1972 kar ka gauta. In ka sa 9 ta cika amma ka kiraya. Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Sai ka ce mata ma sannin ki da aiki. Ni fa Maryama gaskiya kwarai kin mini kirki. Ka ki kyakkyawar mace mai hankali ka ki da kirki. Baya ban kai ba Maryama gaskiya kin iya girki. Mance kai na fa nake a lokacin da na kalle ki. In na je sana'a ke nake tunawa gun aiki. Ni fa kaunar ki nake Maryama dan mu ga hotonki. Ka gaya mata ka a shawara ta aboki. Duk abin da na ce so nake a ce ka daura niyya. Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Yanzu angon nan za na je na gaida mahaifansa. Farko malam
mai hangen nesa, mai kyawun hali ita ce ya zaɓa wa ɗansa. Baba malam Tijjani dole ne in gaishe sa, gaida malam ya walata jarumi zana kira sa, gaida baba Habu ma Kaduna ce in kiyata sa, gaida baba mahaifi da malam Garba abokinsa, gaida baban mu Abu zancen kwarai shine nasa, gaida Shaya'u nake da farra'a ma aka sansa, Murtala ko Muhammad sunan da girma a cikinsa, gaida Sani yayya baban ango har da amarya. Ga mutane na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Sai iyaye mata wallahi kun nuna bajinta, bari in duka mama Hasiya in gaishe ta, har na taka rawa ma ne murmushi ma a gabanta, ba rashin kunya ba farin ciki zana taye ta. Assalam Fadima dole ne na je in gaishe ta, ba rashin kunya ba farin ciki zana taye ta. Assalam Fadima dole ne na je in gaishe ta, a gida na bikin nan da amara zana kira ta. Ni abin da kika yi mun Fadima ya za ina manta, tun ina dan garami amma na san kekin manta. Rabbana ya biya ki auta ina yi miki fata, ga su binta a ranar na ganta ta gyara jakarta, gaida Salmai ita ma waka nake yi wa danta, gaida Hauwa ta Habu abin yabo haka sunanta, gaida Hauwa uwa ta mahaifiya zana kira ta, barni in je gunna na Zainabu in gaishe ta, da na je Gezawa da gaisuwa umma na gaida, zan wuce sai na tina akwai amarya a gurinta, gani sabon begi Hadiza na taho in gaida, gaida ya kurto ai ina nufin babar mutta, ai nufin Hauwa da Murtala na gaida amaryarta, ga Hadiza ta Habu ango ya ce duk na kiraya. Ga mutane na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Yanzu sai Maryam zana je na gaida mahaifanki, farko in ce Allahu Rabbana Allah sarki, ya ji kan baba Malam Lawali mutumin kirki, ga su baban mu Abubakar mahaifi a gurinki, gaida Malam Magaji majingina ne a gare ki, gaida Malam Sani yana cikin zuri'ar kirki, gaida Awwa da Salihu su yan uwa ne a gare ki, gaida Mama Husaina da sallama na tahogunki, to ina kwananki dan Allah amsawa danki, gaida Zainabu sosai babar amarya sunanki, zan wuce Maryam din da na yabawa manyanki, na tuno Sale tarbiyar kwarai shine ya baki, yan ɗabi'ar da kike Salihu ya zamo sanadiya. Ga mutane na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Sai kawayenki amar su kunsu zance na yabe su, masu ji da amarya da ɗaiɗaya zana kira su, rayyata ta yi ma dan bikin kina tara asusu, so nake yi ranar biki ta zo na yi watsin su, ga Halima kawace mai hankali ba wasu wasu, na gana na Hadiza ta sha ado ta yi diresu, ga Suwaiba ita ma ta ce da ni in gaishe su, gaida Rammati ita ma a dole ne in gaishe su, bar na gaida uwani na je na harga na garin su, bar ni in je gunna na Hadiya in gaishe su, sai Harira Gambo Salamatu duka sannin su, jaruma kyakkyawa marakisiya a cikin su, su dukansu amarya ta ce da ni duk in sanya. Ga mutane na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Sai abokan ango gurin ku zan je da yabo fa, in kira sunan ku da jinjina kunku na tafa, Ibrahim Jayayya yana cikin wannan juffa, Lawali yayi ado jikinsa fes dan babu zufa, bar na ce sanin gome kin kamushi zamu tarfa, malliman Jayayi ya na gari Allah sa haifa, Ado Jayayi ma abu na mu kisna zan yafa, Awwalu Jayayi bangis kirkiro wata zazzafa, dauka nauyin wakar da hannuwansa aka dafa, Alhaji Jayayi auta ba na hannun ka mutafa, Bukari sannan kamakin kazancewa karfa, ga Sa'adu na Ladi na sashi to Ladi kitafa, kai kuwa zakari mana haba gayu karfa ku karaya. Ga mutane na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Ga su Dalla da Habib mai zamani
gwani haka sunan ka gaida shazal gaye rawar gani duka kwanta ka sanni iro sannan ka sadi sunai maka barka gaida maharazu biyu sun sha ado a biki naka bar na gaida Husaini na Mariya mai kyan aniya Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. yanzu zan juya kuma na gaida duk jama'ar ango kes Muhammad na raha da telama yayan ango bar na je gaida shafa mijinta ne kanwar ango gaida Isa hubbi hannunsa ba a rasa ungu gaida Adamu dan baba gunka yau na yada zango gaida Rabe soji ya azumi tashi kiwai ga su Hamisu tastin Muhammadu yan Eseko gaida Isu gaye da Yakubu yayan ango ga su Rabiu Pius aboki gun Audu Shaku gaida Dando da gajere yan gida su na kiraya Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. gaida Audul Mumin direba haka take gemu gaida baba ya balawo gaskiya kun burge mu gaida Usman lokal zancen kwarai kaya kanmu Adamun iya kai marawar gani kaya gunmu gaida yayan Bakari sunan ka ne Ibrahimu gaida Musa Jagari da Rabi'u Izi namu ga Naziru na kirki farar murna ya taye mu ga su barde bindau sunan ka ne Ibrahimu ga siya Audu da danda hadda abba abokinmu ga magaji da mutare sun taho daga jinjiya Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. garin wasu godiya kawai ita zana muku kun rike ni masoyi yau ga waka ta dan kanan ku adda zance na riko cikin ta zana faɗa muku Fulani Hausawa mangawa kai mun haɗa kanmu Allah ne ya faɗa igiya ɗaya mun yi rikon mu ko a Ali Imran aran momi ku yi duba mu auta ne dai na ku masoya na nan zan bar ku wanda ya ji na manta shi afuwa na roke ku in ji auta banki sai an jima nan za mu tsaya. Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya. Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya taya Ga mu tare na Maryam zaman kulau Allah ya